mu je kun kamsila za mu je ga bai tukanan baje yan musamman biya a yau kun zan guda babu rabuwa. Aure na su za mu je saya mu nuna murna da gaskiya ga kansila nan lawan Hussein an gaida ango farin gani mardiya amarya ana ta murna ko ina mun ga yawa. Aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya ga kansila nan lawan Hussein an gaida ango farin gani mardiya amarya ana ta murna ko ina mun ga yawa. Yara bana mai dare da rana wanda ya kaki safiya roƙon mu kullum gare ka ko me zamiyo mi na gaskiya kai ke da iko a ko'ina ya rabbana ba mu kariya tsira salati gurin ma'aiki har ahali kun sayan uwa. Aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya salanan lawo sun an kai da ango farin gani murniya amarya ana ta murna ko ina mun ga yau. Kai wallahi rana ba ta karya ga shar ta fita iso dangi abokai da yan uwa daga ko'ina na ga sun faso yau kan suna da lawan sun ango ya gama rabbi shi ya so mardiya amarya farin ciki murna kawaye da yan uwa. Aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya kan suna da lawan sun an kai da ango farin gani mardiya amarya ana ta murna ko'ina. Aure fasinda ta annabi na shi yasa wanda duk yayi zai zarta duk wanda bai ba domin dole zai kara matsayi. Aure da soyayya shi ke sa ku yi wa junan ku tausayi lambun furan so idan ya bushe tare za ku yi barwa. Aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya salanan lawo sun an kai da ango farin gani mardiya amarya ana ta murna ko ina mun ga yau. Kai wanga biki fa murnar saya yace ji Kano babu tantama jama'a fatan alkhairi suke ta yi da yin wanga hidima. Dangin amarya dangin ango dai a yau babu gardama ka ga doki da kwalliya sarki ashe za ya yi hawa. Aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya salanan lawo sun an kai da ango farin gani mardiya amarya ana ta murna ko ina mun ga yau. Ka san ababi na kwalliya ai sai amarya ta asali burki ya tauraruwa ado na sama'u mai kyau da kyalkyali a fage na tsafta na da ana ta yaban bikin mora asali a ado da turare mata sun tsara miki sun mika gaisuwa. Aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya salanan lawo sun an kai da ango farin gani mardiya amarya ana ta murna ko ina mun ga yau. Ga tambarin gogar ma ango sai da kai za a kai gaci shi mai ra'ayin dambu ai na san za ya nemo madambaci. Lawan musan kansilan sayaya ka fi karfin makaryaci in dai da rai da rabo wata rana za ka kai mai gidan ruwa. Aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya salanan lawo sun an kai da ango farin gani mardiya amarya ana ta murna ko ina mun ga yau. Kan wuce daga nan ku taya ni na miƙa baitin uwar gida mama ka faru har da Amira kina da kirki uwar gida. Maman Fadila har da Fadil mai tarbiya babu gargada Hajiya Halima dole sai da ke uwar gida sannu kainuwa. Aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya salanan lawo sun an kai da ango farin gani mardiya amarya ana ta murna ko ina mun ga yau. Ladabi biyayya mijinki ne baitin nasiha na dan shigo mardiya amarya kina da kunya kin ga shaidar ki ta shigo. Kirke shi amana da gaskiya kunya ki bayar wa dan rago raira ya nuna so da kauna kin ga kun samu shakuwa. Aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya salanan lawo sun an kai da ango farin gani mardiya amarya ana ta murna ko ina mun ga yau. Ango lawan kaga kai wakilin al'umma
ne a gaskiya haƙƙi na matar ka kai kulawa kar ka zama nuna wariya rike amana a hanyar aljanna ce haka na jiya ka yi wannan ranar gobe gari ka ba wata damuwa aure na so za mu je sai mu nuna murna ta gaskiya kakan salanin lau sana an kai da ango farin gani murni amarya ana ta murna ko ina mun ga yan uwa na soyayya na ce aure na soyayya dadi aure na soyayya auren nan yanzu zan bude kundi aure na soyayya da kuɗi da yawa a wannan siridi aure na soyayya da wane nan dangin kaudi aure na soyayya da abokai kaga suna murnar girma aure na soyayya kuma da gaske na ta yin murna shi ma aure na soyayya Umar Hamisu yana murna shi ma aure na soyayya manya irin ku ake nema aure na soyayya da rabin dole ne baitin girma aure na soyayya ya shi SAS kai mun alfarma aure na soyayya Abubakar Kyaure yana murna shi ma aure na soyayya Kalalu Salama yana murna shi ma aure na soyayya Gari yana murnar girma aure na soyayya Talashi ma akwai harkar girma aure na soyayya Salih Nami yana ta yin murna shi ma aure na soyayya Musa dole ne mu yaba mai ma aure na soyayya waye dan suna murna su ma aure na soyayya Lani suna ta yin murnar aure aure na soyayya sai ma suna murnar aure aure na soyayya Aisha nan da Hadiza ma ba sa ware aure na soyayya da Maryam ma suna murnar aure aure na soyayya Tuwa ma murnar aure aure na soyayya Amina Hafsa suna murnar aure aure na soyayya da Maryam ma suna murnar aure aure na soyayya duka naga suna murnar aure aure na soyayya Isma'ila naga yana murna shi ma aure na soyayya ya dan kasuwa yana murna shi ma aure na soyayya ashe suna murna su ma aure na soyayya amarya ma suna murnar aure aure na soyayya ma Isra suna ta yin murnar aure aure na soyayya ma yana murnar aure aure na soyayya Ahmad duka suna murnar aure aure na soyayya masu tarbiya ta zaman aure aure na soyayya da safari suna murnar aure aure na soyayya na ganta tana murnar aure aure na soyayya amarya ma suna murna su ma aure na soyayya Anti Salma tana nan ma aure na soyayya Habiba ma murnar girma aure na soyayya amarya ma suna murna su ma aure na soyayya da Abubakar murnar aure aure na soyayya Kilas Umar suna murnar aure aure na soyayya Gomi har da Zainab Baware aure na soyayya Abba Usman murnar aure aure na soyayya Khadija da Diniyo murnar aure aure na soyayya Aisha Amina Hamsa Auta Baware aure na soyayya murnar aure aure na soyayya murnar aure aure na so za mu je sai mu nuna murna ta gaskiya kakan salanin lau sana an kai da ango farin gani marni amarya ana ta murna ko ina zan kare ga batuciya mun ko in ce mai gidan ruwa Shamsuddin sayaya Allah dafa dan kana kishin yan uwa kafin da rufe in bayyana muku sunana zai fi kyautuwa Kano kyawun gari sai da ganuwa aure na so za mu je sai mu nuna murna ta gaskiya kakan salanin lau sana an kai da ango farin gani marni amarya ana ta murna ko ina mun gani Allahu sarki muna ta roƙo da mu daga rashin tsaro kawo mana ƙarshen al'amarin nan kan su mai dama yan aro da fa yan garin nan ake abun nan yan uwa
sai mu ankaro Allah ka yo gafara shahidan nan muna miƙa gaisuwa aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya kakan salanin lawan Hussein an gaida ango farin gani murni amarya ana ta murna ko ina mun ga yawa aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya kakan salanin lawan Hussein an gaida ango farin gani murni amarya ana ta murna ko ina mun ga yawa aure na so za mu je saya mu nuna murna ta gaskiya